ebusia nipa boni wo wiase o nipa hu anso ankasa chese kidnappers no any armed robbers no ekwan a wo mo fa so e de omo niam asie e monitor areas no mo monitor wie no mo hu baby a niam omo hwehwe no ewo eni bibia wa na afe omo abomodin akwakotu omo weapons no e de aba bedi dwuma ebusia video bi a aba beto social media trending ne pa chere kidnapper bi a security system guidance and say security men and if I say security system aposifo no money we no ebi achi guy yi kidnapper yi a che say wo ma detain na wo ma hurahura na manyame adom wetimi a chere baby a eye omodi omo weapons ehye ene ekwan omo fa so e de weapons ne hye form na che say wo hwe weapons na ebusia wo de ma yakọ video no na yemra ko bai ba ma an shuwa da mutuna yi da na kuwa da wani suna yi kuna daukan mutane duka da ma don ba an samu dogo kai in ga da mutane ka kayan anan sune ka duguna kai anan ka durgusa kai bara kai ta tona ba shi azumin yau din nan fa yana ba da wahala ai da hadi muke wancan duwatsu sune kamaru ko in ka wancan ne aska masa yayi duba yawa ka sake sa itacen zai dan kuma da kuka kayan nan ni ne na binne kai kadai ina ka ba sauran yan wanka sauran kan na ba amma suna ji na ina sara suna ji kana sara ina ga muku ba kace ya saka ba wai na mutanen ne na ji motsi a cikin aikin yana ce ta jin ko ba iya wannan ne ko akwai wani iya su ne ko akwai wasu iya su guda nawa ne kace yanzu anan guda nawa ne anan ne nan guda nawa ne an yi na guda hudu gota kan huwata sai ba ta aiki wani iri ne wanda ba ta aiki nono magazin kuma guda nawa ne magazin ko ne da yana da magazin duka bindigogin magazin kwani da na uku da na hudu akwai akwai estara kenan magazin akwai safiya ne ko babu akwai safiya to akwai safiya guda daya ya wuce ma to safiyar suna da yawa ina zuwa Dauda karba masa karba ta ya shi Dauda abun akwai gajiya ya kawai hankali ya sama yawa da ya to karba bindiga an sama yawa kuma da dike aska mun nan ga wani akwai wani magazin ne yara baushe yara kar su fashe kar bon babu mai ne ba ba da mu ba zai tashi ban Allah ku ba mu ka kawai bude wannan kai kuma kara yanka lekol din tun da riga Allah wai kai hankali fa ko akwai burne da ba zai tashi ban Allah ya a dole yau tare mana duba to ku ta kin ko ba fa a kula da gefe fa ta kin ko ba fa na tuka da biyanu a kula da gefe na sosai to hankali ba wannan kuma ga diyo ne a jiki kai wannan da kadan yaro bane wannan mene tukunya abinci ne ko da biyu baya haska da kifa dukan ko karba mu yanda ya dauka ne gashi yawa yara wannan wallahi take yaro dan jara ko ya ji duke kai Allah ka ba mu sa'a karka buga dan kawai a bari kar wani ya kara ko dinga yara baba ni zo mana da yara ka zo nan ka haska mana nan wajen kallo sawa wani sai ku labin digan ka
ai dole sai an kulle ta dan gari kana kulle kun da ka rike dai ko ya yake da rike ilu so duban guda biyu ko dauki dai ka hada da ba wace ce ba ta yi wannan magana hankali ba kai komanda kai wannan ba cike ke ba hada mana wannan hada mana wannan adamu hada wannan baya aiki kai ba ki wannan wannan ba ta aiki karka buga duba mana nan wajen karka buga ka duba ko akwai guda daya ko a toshe ne za ta saki a dauda karku buga kana gaggawa buga so kai wannan lilon kan nabi lilan daure kai Busiansi wangasa wehu. Hey, na chese sa bibi ketewa na wotwe fi fom ho no. O abrante afia oto ho na ye twere ni tiri hu sa no. Nsemmone ewo ni mu no. Bibi ketewa bi na ye twe fi fom ho hu niam ahye. Se chopo. Na o hwemu ana chese tuntum na echeche ho na ye san na first na kane ne ye so mu kidnapping kola no. Na wo mu ku o ma sa we ni so e na o mo de o mo to. Sani ebe ya omuku amoja no entimi state ni no wi a wapepa bibia no wa bo pase abobọ niema ni nyina no ode akwa akotutu form ho forest no ode ahye no akato na mabonti a nensa gu nechi as a innocent person bi na ni nyina so otontonro aso ye innocent aso cheson pe no asem oti areas obeba be ka che wo police ni se we oyam robber oba ni dem we head eniema wo ha uhu hwe e che so oyam robber da enti wu nipa akọ report ye no wasem no eye bogus na che se kwan omufa so e de omniema esie no no enti abusuamma ye ni enna ho pa na ye nhwe ye na uhu obi wo botem na ne ye na ne wutimu se wo ye gentle agboro so de bia wonam kwan ba akoso na wo hwehwe kakra na wo hwehwe ye a che no etnase na di na bomodin ama posifo mbehunu ana se mo de mo anka se ewe mu ho bia wo hwa wo na ni so ohye no mo nya agboro mo no nka se mo fa mra na hye mo nsem na mom mo ndi teni na mo hunehura no na mo hu so nipa boni a ana se wo nya nipa boni ana se mo de mo ntimi chi nipa mo hu ne sa na obi momode ndi ni ntente de bia mo pem imrante youth fo bi ndi ni ntente no wo hwe be bia wo wura be bia wo piefi de bia na sese wiase aye hu nipa bonefo adoso esen yen ayeye papa na ebusua aha na meja mo esi midia ene akosua popo anza eke Queen 1 apa oso na subscribe ja comment e wo ho man papa fefefe asumdwe kwan so odo kwan so enya da petwa kwan so mesrem pa muni ho aye ni ho na face na subscribe to your YouTube channel no na follow your IG Twitter and Facebook #TooMuchGH. Yeah, more keke. Yeah, too much and so keke. I follow yensa na share to all other social media platforms also. Na nyame obehira se wo ye ne samakram da send the message share.